Ba za ki yi ƙoƙarin raba gangar jikinki da ran da yake ba naki ba, domin yin haka daidai yake da halaka duniya baki ɗayanta. Dukkanin rai ne, domin kuwa guda ɗaya ne, amma sai dai a wurin daraja suka bambanta. Ramlat, darajar rayuwarki ga wannan zuciyar ta fita duniya da abin da ke cikinta da mai nema. Da duk duniya za a tara domin a faranta, babu shakka tankwacin hidimar da za ne miki ba za su iya samarwa gare ki. Alal misali, akwai bambanci sosai tsakanin attajirin mutum da basarake. Shi attajirin mutum sai ya taya yakan samu, amma basarake umarni kawai da yayi ba a jinkirta ba. Idan so da ƙauna aka yi wa kara, tawa zuciyar ko da kiyayya ce gamo a fadar ki ba ta ki gode ba. Ramlat, farin ciki guda ɗaya ne, samun shi lokaci ne, ba da shi kuma dace ne. Dace da masoyi an ce riba, ki yi amfani da damar kiran. So baya kisa Ramlat,